yana da daɗi shine gatan mu yan uwana mu yi aure mu yi aure mu aure yana da daɗi aure yana da daɗi shine gatan mu yan uwana mu yi aure haɗi da soyayya ira a gare ku mata aure yana da daɗi shine gatan mu yan uwana mu yi aure haɗi da soyayya kira a gare mu mata aure yana da daɗi shine gatan mu yan uwana mu yi aure haɗi da soyayya kira a gare mu mata albishir ku ce da ni goro ku saurari duk kalamaina ku saurari duk jawabaina kowa ya ji za ya amfana rana zuwa gare ku mata har ma maza abokaina samari da duka yan mata farin cikin raina wacce ta samu mai santa ta yi aure ta zauna ɗakinta a nan za ki haifi yaranki tsakanin kike da angonki a cikin gidan kiki zaman kiki rayuwa da yaranki ki musu tarbiya mai kyau don aga ba su ne gatanki to gayu ku daina yaudara don Allah ku rinka yin aure a cikin aure akwai albani a daure a bar kwanan zaure a bar kwana a cikin kangoyuwar hakan sai an daure ai rabuwa da cizon sauro da kai da ƙauren takun ware in ka dawo daga gun aiki to matar ka za ta karbe ka aure zai karama daraja koda a cikin abokanka idan ka zo kwanciya da dare idan ka zo kama kwancinka za ka da ita matarka ta gyara maka dan barcinka idan ka ga katuwar mota mai ita yana da aure bukatun gida in ka ganta mai ita yana da aure idan ka ga katan kamfani mai ita yana da aure ai ko da katan supermarket mai ita yana da aure ko da katan gidan gona mai ita yana da aure mai aure yana da daɗi idan har gari in ya waye ta kai ma ruwan wanka bayi kafin ka fito daga wanka ga kayan sawanka har shayi kana karyawa tana maka laman soyayya mai sanyi idan za ka tafi gun aiki ta mara akiya zuwa layi ine ma yau da zakin waka a kasuwa nake banda aure ya rabbi kai nake roƙo ka nunan auren zakin waka aure yana da daɗi shine gatan mu yan uwana me aure haɗi da soyayya